Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyon. A bidiyon mu ne insha Allah za mu nuna muku wani update akan wannan application na PYYPL. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel namu, ina roƙo da ka taimaka ka taba alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Sannan ku share din wannan bidiyon nan ga 'yan uwa da abokan arziki kowa ya amfana. Saboda haka kai tsaye ni bari na buɗe application ɗina na PYYPL. Kamar yadda kuke gani ba shi mun tsaya muna ta bayanin yadda za ku yi rijista da sauransu akan wannan application din ba, saboda in ma baka sanya ake rijista ba to ka samu ka kalli bidiyoyin mu na baya ka ga yadda ake rijista a cikin wannan application din na PYYPL. Saboda haka yanzu za mu yi amfani da shi ne kai tsaye. Sunana dai Abdullahi Abubakar, ni ne mamallakin wannan YouTube channel mai suna Arewa Crypto TV. Saboda haka kar ku manta da like da subscribe. Kai tsaye gashi nan kamar da kuke gani mun shigo cikin application ɗinmu na PYYPL. Saboda haka bari mu jira ya buɗe mana. Kamar da kuke gani gashi nan application ɗinmu nan ya buɗe mana na PYYPL. Kamar da kuke gani wannan shine fuskan application ɗinmu. Idan muka duba update ɗin da suka yi yanzu za ku ga already card ɗin suna yin shi a rufe. Kamar da kuke gani wannan shine card ɗina na updating ɗinsa. Idan baka yi updating ɗin card ɗinka ba ka samu kai updating. Saboda haka kamar da kuke gani yanzu wannan shine balance ɗina. Idan kuka duba balance ɗina gashi nan ina da 0.43 cents kamar da kuke gani. Saboda haka ina bari mu adding money a cikin wannan application ɗin kamar haka. Idan zaka sa kuɗi a cikin wannan application ɗin kamar da kuke gani gashi nan ga add money a nan, kawai zaka zo ka taba add money kamar haka. Za mu zo mu zaɓi debit card, kawai kai tsaye za mu taba shi kamar haka. Kamar da kuke gani za mu zo mu taba wannan arrow na nan wajen gashi nan, saboda mu saka amount din da muke so. Saboda haka yanzu bari mu saka 65 kamar da kuke gani gashi nan. Da zarar mu sa 65 sai mu taba continue. Gashi nan yana loading. Za mu jira shi ya gama loading. Kamar da kuke gani gashi nan already yanzu ya riga ya buɗe mana inda za mu yi adding card ɗin. Idan kuka duba anan ina da katika guda 3 wanda nake amfani da su. Saboda haka idan baka taɓa ɗaura kati ba anan kamar da kuke gani, kai tsaye zaka zo ka saka number katin ka, sannan anan zaka saka expiring date, sannan ka sa CVV ɗinsa. Saboda haka ni na taɓa amfani da katin na, kawai zan taɓa an zaɓi katin kawai sai na taɓa pay. Saboda haka za mu jira zai yi loading, zai kawo mu inda za mu sa OTP. Kamar da kuke gani ya dawo da mu baya. Saboda haka yanzu bari mu sake. Kamar da kuke gani ga sunan already yanzu ya kama wajen OTP ne. Za mu zo mu sa OTP din mu a nan wajen. Saboda haka za mu sa OTP din mu, sun yi submit. Za mu jira shi ya gama loading. Kamar da kuke gani ɗazu deposit ɗin da za mu shi ne za mu yi deposit ɗin $64 to saboda haka bai yi ba, shine muka rage amma muka sa $20. Already idan kuka duba nan gashi nan $20 nan gashi nan sun yi charges ɗinsu gashi nan a nan wajen. Saboda haka yanzu kuka duba balance ɗin mu na da $19.85. Saboda haka yanzu za mu zo mu duba wato ainihin nawa ne za mu iya cirewa a cikin wannan kuɗin namu. Saboda haka sai mu zo mu shiga calculator. Idan muka shiga calculator bari mu goge wannan. Kamar yadda kuke gani balance ɗin mu muna da 19.85. Sai mu zo mu ce 3%. Idan kamar yadda kuke gani a cikin nan abin da za a ja shine, misali idan kuka duba za ku ga za a ja 0.79 cents wanda za a ɗauka, wanda su za su ɗauka wanda idan muka zo cirewa. Kai tsaye kawai abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga ka nemo inda Binance ɗinka yake. Saboda haka yanzu bari mu shiga Binance.
kamar yadda kuke gani ga nan Binance din mu kai tsaye nan gashi nan mun shigo cikin sa. Abin da zan yi shine kai tsaye zan zo in taba wajen trade din kamar yadda kuke gani. Zan zo sa ga nan idan ka zo wajen trade a nan wajen kamar yadda kuke gani a kowane irin coins ne akai, daga nan za ku ga alaman wani dala haka, ko za ka zo ka taba kamar haka, kawai sai ka zo ka zaɓi wannan gashi nan credit card / debit card nan kai tsaye kamar yadda kuke gani. Wannan already yana kan Tron ne, saboda haka ni ba Tron nake so na siya ba, saboda haka yanzu bari na canja shi da in dawo baya. USDT nake so na yi amfani da shi, kai tsaye zan zo in taɓa USDT. Kamar yadda kuke gani gashi nan USDT na taɓa USDT. Sannan kuma nan fiat currency kamar yadda kuke gani yana kan NGN ne, saboda haka zan yi amfani da dala ne. Zan canja haka, zan jawo in dubo, wato zan nemo dala gashi nan. Kamar yadda kuke gani zan yi amfani da US dollar ne gashi nan. Kai tsaye zan saka amount, bari sa 19 tunda a can. Sannan a 19 nan kar ku manta, wato Binance a cikin 19 din da zamu shigo da shi za su charge din. Sannan already ni na riga na sa card dina. Ga wanda ba sa card ba, kai tsaye zaka zo ka yi adding card, kai tsaye ka sa kan card ɗinka. Saboda haka ni zan taɓa confirm gashi nan na ci confirm. Zai ce na saka wato ainihin barin jan ɗauko, sun taɓa confirm. Kamar yadda kuke gani already gashi nan deposit din mu nan a Binance kamar yadda kuke gani successful. Mun riga mun yi deposit. Kamar yadda kuke gani gashi nan zamu zo mu taɓa page din mu, zamu zo mu taɓa wallet. Kamar yadda kuke gani idan kuka duba gashi nan muna da dala 18 nan, a 10.16 nan a Binance, wato ya riga ya shigo da spot wallet. Kamar yadda kuke gani gashi nan a spot wallet din nan dala 18 nan. Bari mu je PTP mu kalla dala 18 din nan nawa za ta kawo mana. Saboda haka bari mu tafi PTP. Kamar yadda kuke gani gashi nan already kai tsaye an riga an cire wannan kuɗin. Bari mu zo PTP mu taɓa sell. Bari misali mu ce 5,000. Ce za mu sayar wannan sa amount 18.16. Kamar yadda kuke gani idan kuka duba a nan wajen gashi nan abin da za mu sai da ita, za mu sai da ita naira 10,500. Wannan shine yadda za mu sai da wannan dala ta mu da muka kawo ta. Idan wannan shine farkon zuwan ka wannan YouTube channel namu, muna roƙo da ka taimaka ka taba alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.